Hi, welcome to the channel. If this is your first time, kindly hit the subscribe button down below to stay updated with my upload. Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana kararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah yau za mu kawo muku wani sabon video ne akan yadda mutum zai dinga samun wato ainihin profit ko kuma zai dinga samun dala after every 24 hours. Wanda mun dan yi bincike da dai gwado a kai, so amma kai ma za ka iya yin bincikenka kafin ka investment ɗin kuɗinka a ciki. Yana da kyau kai ma ka ƙara bincikenka a kai kafin ka wato ainihin saka kuɗinka a ciki, wanda muna sawa a bidiyon mu do your own research, kai ma kai naka sannan sai ka sa kuɗinka a ciki, saboda wannan platform ne kuma ana ɗan samun alheri. Shi yasa muka ga ya kamata mu yi bidiyo a kai, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku a bidiyo a kan wannan platform ɗin. So kamar da kuke gani dai, yanzu za mu je kai tsaye mu koya yadda ake registration da shi wannan platform ɗin, su kuma mu ɗan yi ƙarin bayani a kai. Kamar da nake ƙara faɗa cewa kai ma kai bincikenka a kai kafin ka wato ainihin sa kuɗinka a ciki, kai bincikenka a kai kafin ka sa kuɗinka a ciki. To kamar da kuke gani, yanzu za mu shiga sai mu wato ainihin danna link. Kamar da kuke gani ga link nan, wannan shi ne link ɗin, sai mu yi clicking kamar haka. Yanzu za mu yi register ne. Sannan kuma shi wannan trading platform ɗin ana wato ainihin fara shi ne daga dala goma, sannan kuma ana iya withdrawing daga dala goma. Wannan platform ɗin ba wani bane illa Cotp, ga shi nan kamar kuke gani. To idan mutum yana so ya register, misali yanzu tunda mun yi login ne, za mu yi logout. Kamar da kuke gani, ga shi nan mun yi logout. In kana so ka yi register, sai ka yi clicking ga shi nan akan register. In kai clicking akan register, za ka zanna a nan gurin, sai ka saka numbarka. Misali tunda akwai code na Nigeria +234, za ka fara da sai ka cire ziron farko kenan, sai ka saka sauran number work kamar yadda kuke gani ga shi nan. In ka saka a nan daga ƙasa kuma ga shi nan message verification code. In ka saka daga ƙasa, za ka ga an sa send verification code. In ka tura, za su turo maka wato ainihin verification code. Kamar yanzu sai mu danna haka, so a nan verification code zai fito ga shi nan 2367. To in mun gani 2367, sai mu danna confirm. Sai mu danna 36 ya canja, to sai mu danna 3652. To daga ƙasan nan gurin sai mu danna wannan code ɗin ga shi nan, sai mu saka 3652, sai mu danna akan confirm. Kamar da kuke gani gashi nan zai dan yi loading verification code error. To sai mun sake sakawa a BDD ba kenan, ko mun yi mistake wajen sakawa. To ga wani nan 7765, sai mu danna akan confirm. Idan yayi zai wuce, sai ban mu je. To kun ga yayi, message has been sent. So yanzu sun tura mana verification code through phone number da muka saka domin yin register da wannan platform ɗin. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, kai ma kai bincikenka a kai kafin ka sa kuɗinka a ciki, amma lalle ana samun wato ainihin alfanu ko kuma profit. Kowa dai ya san yadda tsarin platform yake. To yana da kyau kai ma ka ƙara bincikenka a kai kafin ka sa kuɗinka a ciki. Yanzu muna jira ne su turo mana verification code, wanda muna jiran message ne. Yanzu idan message ya shigo, sai mu je mu kafa wannan verification code ɗin, sai mu zo mu saka domin mu yi amfani da shi kamar da kuke gani. To ga shi nan sun turo wannan verification code ɗin, sai mu clicking akan copy, sai mu zo mu paste a nan gurin kamar da kuke gani ga shi nan. In muka paste, sai mu danna next kamar da kuke gani ga shi nan. Yanzu an turo verification code, sai mu saka password ɗin da muke so muna amfani da shi a nan gurin kenan. Kamar da kuke gani ga shi nan, za mu saka password ɗin da muke so mu dinga amfani da shi. In ka saka password ɗin da kake so ka yi amfani da shi, misali
bara mu saka password. To wannan shine yadda ake sai nan ka saka wato ainihin nickname zaka iya sa nickname din da kake so kai amfani da shi daga ƙasa kuma bayan ka saka nickname sai ka danna akan submit kamar da kuke gani gashi nan kamar da nake ƙara faɗa kai binciken ka akai kafin ka sa kuɗin ka a ciki to gashi nan wannan account ya budu. To wannan shine yadda ake registration da shi wannan platform mai suna Cotp. Ka gani yanzu bayan mun register da shi wannan platform din so yanzu zamu koya kuma yadda ake verification. Duk da dima ko ba kai verification ba zaka iya amfani da shi. Misali shi verification din amfanin sa idan zaka yi zuba kuɗi da yawa can sosai to shine ba zai baka damar ka withdrawing ba sai ka yi verification. To amma idan ba wani kuɗi zaka saka sosai ba dala 50 dala 100 zaka iya yin amfani da shi ba tare da ka yi verification ba. Duk da dima verification din ba wani wahala ne da shi ba. Yanzu zamu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake yin wato ainihin depositing da kuma yadda zaka yi aikin bayan ka yi depositing da kuma yadda zaka tura wa abokinka referral link ɗinka. So kamar da kuke gani yanzu mun yi register gashi wannan crypto OTC trading platform. So wannan shine wato ainihin cikin platform ɗin kamar da kuke gani gashi nan. So idan ka tashi daga ƙasa ga wani guri nan an saka transaction hall sai ka danna kamar haka. So idan ka danna misali yanzu idan ka turo wato ainihin USDT ɗinka daga Binance to nan za ta zo ta tsaya. Nan gurin za ta zo ta tsaya 74.125. Kun ga yanzu mun turo misali USDT to ya ake turo USDT daga Binance zuwa nan gurin. Za ka je ka koma home. Idan ka koma home sai ka shiga daga gefe ga wani guri nan an sa mine sai ka shiga ka danna. So idan ka shiga ka danna zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin ga wani guri nan daga gefe an sa recharge. Nan gurin kenan recharge to sai kai clicking. In kai clicking gashi nan zai baka TRC20USDT. So sai ka kwafi wannan wato ainihin wallet address din gashi nan kamar da kuke gani. Idan ka kwafe shi gashi nan ya kwafi kamar da kowa ya sani dai zaka je Binance ne sai ka turo wato ainihin shi wannan USDT din misali bara in bada misali misali sai ka je Binance sai kai clicking kamar haka sai ka je Binance. Idan ka je Binance zai bude maka. Idan ya bude maka sai ka je kai searching a USDT zaka yi da withdrawing kenan sai ka saka wannan misali yanzu bara mu je so kamar da kuke gani idan mun shigo Binance kamar haka gashi wannan shine Binance din mu to sai mu je wallet gashi nan daga gefe sai mu danna akan wallet to sai mu je mu ce withdraw misali sai mun clicking akan withdraw. So idan muka clicking akan withdraw zai wannan zai kawo mu nan to sai mu saka sai mu rubuta USDT. So kun ga nan gashi nan USDT sai mu dauki USDT gashi nan Tether. So idan muka tashi za mu saka wallet address din da muka kwafo a cikin wannan platform din a nan gurin misali. A nan kuma za mu saka network wanda a can mun gani network din TRC20 ne. Kun gani gashi nan wannan misali wannan TRC20 bara mu koma baya mu gara da nuna muku confirm TRC20 bara mu minimizing kan mutun ya je mistake bara mu koma baya misali recharge. Kun gani TRC20 so saboda haka kai ma in ka je Binance TRC20 zaka nemo ka saka kamar da na saka yanzu gashi anan TRC20 sai ka saka amount misali za mu saka 74 USDT a misali. To idan ka tashi idan akwai USDT a cikin Binance ɗinka sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw kamar dai kowa yadda ya sani yadda ake da withdraw din coin daga Binance za su baka code daga email daga phone number sai kai accepting ka saka kai danna submit in yayi zai ce maka successful yayi. To wannan shine yadda ake turowa. Idan ka turo so kana turowa zaka ganta tazo za ta zo cikin wato ainihin zaka ga tazo nan transaction hall zaka ga tazo nan gurin gashi nan wajen 74.125 USDT nan gurin za ta zo ta sauka. So idan ta sauka a nan gurin sai ka je ka fara aikin yadda ake yi zaka dinga sai da ita wannan dala din 74.125 dala zaka dinga sai da ita ne based on price. Yanzu zaka nemo wanda za su siya kamar yanzu in muka nemo wanda za mu siya muka siyar so zai ma'ana in muka siyar to abinda muka sayar zai dawo nan gurin. Za mu yi ta sayarwa in muka sayar zai dawo nan gurin in muka sayar zai dawo nan gurin in muka sayar zai dawo nan gurin har ya kare sai ya kai less than 5
dala shine ba zai baka ka siya ba after 2 hours zai dawo nan gurin gaba kudin zai dawo nan gurin zai dawo nan gurin sai mu ƙara yi bala dan ƙara bayani a nan gurin shi yadda ake yin abun shine idan kai da fulutin din dala ka misali gashi a nan gurin so ana yin aiki a 24 hours misali idan dala 60 ka saka every after 24 hours zaka samu dala 2 misali idan ka sa dala 60 to a cikin awa 24 zaka kasa shi awa 2 idan awa 2 yayi zaka je ka sayar dalar nan zata dawo nan gurin after 2 hours zaka kara dawowa in misali awa 2 yayi ka sayar dalar ta dawo nan gurin to idan awa 2 za su kara dawo maka da ita nan gurin sai ka kara siyarwa haka haka awa 2 awa 2 awa 2 haka cinye 24 hours to idan ka cinye 24 hours sai su dawo maka da dalar ka nan gurin su sa maka riba ka kuma da kamar da na ga muku it depends da abin da zaka yi da fulutin idan wanda ne nake baku misali dala 60 kowane awa 24 zaka samu wato ainihin dala 2 ya danganta da abin da zaka sa idan ka saka sama da haka misali ka sa dala 120 kun ga 60 sau biyu kenan to zaka samu dala 4 ya danganta daga abin da kai da fulutin sannan kuma akwai tsari na referral idan kana mutane suna register ta karkashin ka suna aikin za su dinga baka percentage na aikin da suke yi sannan kuma kamar yadda na ga muku ana farawa ne daga dala 10 sannan kuma withdrawing shi ma ana wato ainihin withdrawing shi kuma ana yin withdrawing kasa da a misali daga dala 10 ake withdrawing shi kuma in zaka fara ana da button ne dala 10 sannan zaka withdrawing ana withdrawing shi ma dala 10 to wannan shine yadda abin yake idan kai da fulutin dala 10 daga shi ake farawa sannan kuma idan zaka yi wato ainihin withdrawing shi ma dala 10 sai kuma ka zo nan gurin idan kana so ka ga link ɗinka wanda zaka tura wa mutane zan ajiye link a description ga wanda yake da bukata zai yi amma mutum ya fara yin bincike shi ma kafin yayi I'm not a financial advisor ka fara yin bincike a kai kai ma kafin ka investing ɗin kuɗin ka wanda zan ajiye link a description wanda yake da bukata ko kuma a group na WhatsApp wanda yake da bukata sai kuma nan gurin in zaka yi inviting ɗin abokin ka in kai clicking a kai zai kai ka inda zaka kofi a gashi na referral link sai ka tura masa sai kai inviting ɗinsa idan yana da bukata amma dai ina kara faɗa mutum ya yi bincike a kai kafin yayi sai kuma nan identification zaka iya yin verification nan zaka riƙe katin ka ne misali kun gani nawa yayi ya sa fast so amma idan kana da bukatar kai in ka shiga gurin zaka rike katin ka ne kawai a hannunka sai kai capture din sa sai kai submitting idan yayi zai ce maka yayi to wannan shine yadda abin yake sai kuma abin da na manta ban ga muku ba shi kuma tsarin referral misali idan muka shiga yanzu misali idan muka shiga my team gashi nan muka shiga my team to ya danganta da level misali idan level 3 misali nan level 3 so duk wanda suke register suka yi register zaka dinga ganin abin da suke baka commission a nan gurin zaka dinga gani wanda ka danna receipt idan ya kai dala 1 2 3 4 5 ko sama zaka kwasa da haka zaka iya claiming din sa ya koma cikin main account dinka sai kuma yadda ake yin shi aikin misali zaka zo da maka danna akan transaction hall misali in ka danna akan transaction hall gashi nan ka turo dala ka daga Binance ta zo nan gurin so sai ka danna akan immediate competition for order sai kai clicking kamar haka so idan kai clicking zai runin zai nemo maka wanda zai sayi wannan USDT din daka the price din da zai siya da kuma kaga yanzu wannan zai siya gashi nan a market price 80.06 sai kuma transaction price 81.65 sai kuma abinda zai siya 37.00 USDT sai ka danna akan sell idan ka danna akan sell zai nuna maka wato ainihin profit din da ka samu akan wannan 37.00 USDT din gashi nan kun gani a transaction amount 37 profit 0.111 shine profit sai kuma total amount 37.11 USDT sai kai clicking kai confirming to kun ga 37 din nan ta koma nan gurin to sai ka kara dannawa akan nan ka kara nemo wani ya kara siyar raguwar to yanzu mun danna shi ma zai nemo wani wanda zai sai raguwar 37 din shi ma mu ga to ga wani shi kuma zai sai 20.00 USDT to sai mu danna a sell sai mu siyar masa to shine wannan yadda ake yin aikin yanzu in muka gama bara ku gani akwai minimum da nace muku idan zaka yi less than 5
USDT to ba zai ba mu musaya ba shikenan to kun gani wannan zai sai 20.06 USDT sannan kuma ga profit din da zamu samu akai sai ka danna akan confirm kun gani so da 17.125 USDT sai mu kara danna akan order immediate competition for orders idan muka danna sai mu jira ya kawo mana wanda zai siya shi ma gashi nan zai sai wannan 12.00 USDT sai mu danna akan sell so idan muka danna akan sell muka danna akan sell kamar da kuke gani muka danna akan sell kamar da kuke gani zai kawo mana profit inda zamu samu akai da kuma amount inda zai siya sai mu danna akan confirm to kun ga yanzu sura 5.125 USDT to sai mu kara danna na ga muku in ya kai less than 5 ba zai ba sa to yanzu in mun danna shi ma zai nemo mana wanda zai siya kun ga gashi nan zai sai 3.00 USDT dan Brazil ne ma sai mu danna mu siyan masa so in muka danna sell zai kawo mana confirm the profit inda zamu samu akai 0.009 sai mu danna akan confirm kun ga yanzu ya zama 2.125 abin da ya rage mana to yanzu mun danna ba zai ba kamar ku shiga ni kun ga sa the balance is lower than 5 so yanzu kun ga gaba ɗaya dalar ta dawo nan gurin to yanzu mun yi to after 2 hours kuma sai dalar ta dawo sai wannan dalar gaba ɗayan ta dawo nan gurin sai mu ƙara siyarwa to haka zamu dinga yi after 2 hours 2 hours 2 hours 2 hours har 24 hours so idan mun gama after 24 hours dala bi za ta karu kamar yadda na ga muku tunda wato ainihin 60 USDT ne tunda yanzu ya zama 74 USDT za ta iya karuwa daga dala biyu da rabi haka misali to wannan dai shine yadda ake yin wannan aiki a cikin wannan application ko kuma in ce a cikin wannan platform mai suna Cotps OTC trading platform sannan kuma zan ajiye link a description ga wanda yake da bukata amma ina ƙara maimaitawa kai ma kai bincikenka akai kafin ka investing din kudinka a cikin to wannan shine dai I'm not a financial advisor ina ƙara maimaitawa to wannan shine yadda ake yi sannan kuma ga wanda bai gane wani abun ba zai iya min comment sai wato ainihin tambaye ni abin da bai gane ba to wanda ne zan sanar farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawa sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode thank you.